Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na wato baƙonmu na yau. Shi da wannan shiri ne wanda wato hukumar gidan talabijin ta jihar Zamfara ta ware domin kawo muku irin tattaunawa da masu ruwa da tsaki da ɗaiɗaikun al'umma akan abin da ya jibinci al'amuran yau da kullum. Shi da wannan shirin na wannan mako shiri ne wanda ya yi muku babban kamu inda wato ya kawo muku wato shugaban hukumar da ke kula da ƙidayar jama'a ta ƙasa kuma reshen jihar Zamfara wato Honorable Nasiru Mu'azu Magariya. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Tare da ni wato Abubakar Aliyu Anka wanda zai ja ragamar wannan shirin. Tumadalla ranka yadda masu kallon da sauraron mu za su so su ji ko menene ayyukan wannan hukumar. Bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ita wannan ma'aikata tsarin ta shine jagoranta ta na shekara 5 ne ba ma shekara 4 ba. Haka tsarin yake. Bayan shekara 5 mutum ne sa zango na farko. Idan akwai yiwuwar ci gaba wannan haƙƙi ne mai ba shugaban ƙasa na ya mai da mutum karo na biyu da zai iya cika shekaru guda 10. Daga shekaru guda 10 shine babu kari kamar da dokar kasa da kuma kundin tsarin mulki na Najeriya ya bada. A yau 4 ga wannan wata na shiga ofis kuma na gana da al'umma na wannan ofis ma'ana na wannan ma'aikata da kuma ku yan jarida ma'ana manema labarai domin sanin halin da ake ciki da kuma fahimta ita kanta wannan hukuma. So kamar yadda ka ambata suna wannan hukuma dai hukuma ce wadda take kula da ƙididdiga ta jama'a. Ita ƙididdiga ba ta tsakan kirga jama'a kawai ba, tun daga lissafa adadin jama'a da ma gidaje da kuma gundumomi da kuma haka zalika tsara takardun da ake haihuwa da kuma waɗanda ake rasa rayuwarsu idan na mutu, ma'ana da haihuwa da kuma mutuwa. So hukuma ce wadda take kula da ƙidayar jama'a, ƙidayar gidaje, gundumomi, certificate na haihuwa da na mutuwa da kuma hada bayanai wanda ake kima data. Su wannan ce ake ta wannan hukuma ta kance kamar da kuma gani kuma ana kiranta da suna National Information Commission NPC a turanci. Honorable ko waɗanda irin tsare-tsare ne wannan hukumar taka take da su a yanzu? Kamar da ni bayani aikin ta shine kamar yanzu daga ɗaya ga wannan watan da muka hita wa na watan 7 yanzu ba shugaban kasa tun 23 ga watan Disamba da ya gabata ya kaddamar da yin aiki ga wannan hukuma kan sabon tsari na zamani ma'ana e-system da ake kira turanci, ya kasance komai ya ta hanyar digital da sauran abubuwa. Da in za a ba da certificate na haihuwa ko na mutuwa ko kuma attestation wanda idan mutum ya wuce shekarun karɓar certificate na haihuwa ake ba shi takarda, ana yin ta ne ga takarda wadda wannan muka saba da ita. Amma yanzu daga 23 ga wancan watan na Disamba da mai girma shugaban kasa kaddamar ya fara aiki kuma ɗaya ga watan Julai, yanzu an cire sha'anin amfani da bifa kai tsaye don ɗaya a dinga ba da wannan abu ya koma na zamani. Don haka idan za a yi ma mutum rijista ta haihuwa ko ta mutuwa ko kuma attestation da ake kira turanci, to ana yi ne ta tsari na e-system wanda hukumomi musamman da ma'aikatun da suke shafi embassy na harkokin waje suna kokari su tabbatar da cewa duk wata data a yi ta cikin tsari. Ma'ana idan kana a nan ɗan Najeriya ba sai ka tare takarda za ka je Ghana ko za ka je Saudi Arabia ko za ka je kaza ba, ana tura bayananka cikin ita wannan na'ura da kwakwalwa, hotonka da sunanka da gidanka da inda ka fito da ka zai nuna ba tare da ka zo ka bayyana da wannan a takarda ba. Su wannan shi a tsarin da shi mai shugaban kasa ya ba da umarni a ci gaba, wanda kuma shi ne ga yau muka gana da manema labarai mu kaddamar da shi cewa yanzu an baro wancan tsari da takarda an dawo tsari na zamani da za a yi ma rijista da hotonka da komai, wanda ko da ka tafi kamar yadda in an hashi passport ɗinka in za ka yi tafiya
immigration za su karɓe shi su dora shi ga na'ura mai kwalwa su ga sunan ka da komai. To idan kana da wannan cikakken rijista din haka ana dora cikakken rijista ka za ta yi to ga wannan abun naka. So hukumar tana aiki da ko kuma aikace ta shine a tabbatar da an samu data ta ɗan ƙasa, ma'ana an samu bayani na ɗan ƙasa duk inda yake, musamman ba za a iya aiwatar da abin da mutum lokacin national planning ko kuma allocation na resources ba tare da an san ƙididdiga ta ɗan ƙasa ba. Jihar Zamfara misali an san adadin mutanen take da su, an san kuma adadin waɗanda ta rasa da shekara da kuma waɗanda aka haifa. Ita nan ne gwamnati ta take wanta mata tsarin da zai kawo ci gaba ta fuska abubuwan da suka samu suka shafi more rayuwa da sauran su al'amura. So a takaice dai hukumar ƙida jama'a ita ce take ba da bayanai ga gwamnati, tana tsara policies ɗin ƙasa, ma'ana ruwa na ƙasa da za su kawo ci gaba. Ba tare da data da aka samu daga hukumar ƙida ba, gwamnati ba za ta sata ce ga abin da ya kamata a ce an ayyana shi a jihar Zamfara ba, ko kuma ga abin da ya kamata a ce an ayyana shi a yankin Zamfara ta Najeriya ta arewa ba, ko arewa maso ko arewa maso gaba. To daga wannan hukumar ne aka dogara kan a samu wannan bayani domin wannan tsarin national planning, budget allocation, resource allocation, infrastructure da sauransu a turanci. A Hausa kun san dama na riga na bayani cewa shine a tsari da ake sawa don a samu ci gaba da kuma kasafin kuɗi na ƙasa da kuma samar da abubuwan more rayuwa da sanin yanki da sanin yawa da duk an dogara kan ga wannan hukuma. To shine aka dawo aka bi da shi a zamanance domin kada a sha wahala. Aikin da ake yi a sati ɗaya yanzu wannan tsarin e-system ya dawo da shi ana yi da cikin awa 24 an kammala shi. To waɗannan shine a takaice abin da ke bayani. Ta yaya waɗannan ayyukan wannan hukuma taka za su isa ga al'umma, musamman al'ummarmu na karkara? Dama shi wannan tsari da aka yi shi akwai wani abu da aka ce stakeholders engagement, ma'ana da haɗuwa da masu ruwa. To ɗaya daga cikin stakeholders su ne 'yan jarida da kuma ƙungiyoyin sa-kai da shugabannin addini da kuma shugabannin kabilu, yana ce kabilu ma'ana da kowace irin kabila da sauran waɗannan su ne stakeholders, da kuma kamfunan da suke samar da ma'ana service kuma service provider wanda kada a samu jinkiri. So ta wannan hanya ce ake isar da sabon da a wayar da kan cewa an dawo cikin sabon tsari. Don haka shi tsarin da ya tashi bai zo shi kadai ba, sai da haɗu da sauran da har da hukumomin sa-kai jinkai na sa-kai irin su UNICEF, irin su ita katin United Nations shi take, domin ko ga bikin da aka yi na World Population na United Nations wannan al'adar su. To ma'ana dai hanyoyin da za a biya a isar da sakon ga al'umma cewa an canza tsari wannan hukuma shine ta bangaren waɗannan masu ruwa da tsaki da aka haɗa, tun daga 'yan jarida zuwa shugabannin addini, zuwa shugabannin al'umma, zuwa ƙungiyoyin sa-kai, zuwa sauran waɗanda aka ruwa da tsaki da karo su. Ta haka da za a yi isar da wannan sabo ko kuma wannan tsari sabo ga nan. Wace haɗaka ce za ka yi da wato gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi domin samun nasarar wannan aikin? Alhamdulillah, daga cikin su stakeholders din mara na ayyana ɗazu, gwamnatin jiha da kuma ƙananan hukumomi da masu na ciki. Shi sa ko ga yarjejeniyar mu da aka yi partnership akwai algwal, wato ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi, saboda kacukan al'umma suna ƙarƙashin ƙananan hukumomi, garuruwa da gidaje da dazuzzuka da suna ƙarƙashin ƙananan hukumomi da kuma gwamnatin jiha. So alaƙar mu da ke tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin ƙananan hukumomi babbar alaƙa ce wadda a takaice ma tsarin aikin baya yi sai an haɗu da baki ɗaya ake yi aiwatar da waɗannan abu da ake son aiwatar. Domin ita gwamnatin tarayya ita ce uwa, amma kuma waɗanda a ƙanne daga ciki su ne gwamnatin jiha da kuma gwamnatin ƙananan hukumomi. So alaƙar da zan gudanar akan aiki kamar yadda muke ba sabon abu ne, ganin cewa na yi aiki a wannan jiha, na ma taɓa rika mukami na mukaddashi a ita wannan jiha cikin da bayan international center. To wannan zai sauƙaƙa mana yadda za mu ƙara inganta mu'amala da tsakaninmu da gwamnatin jiha da kuma su shugabannin ƙananan hukumomi har zuwa gundumomi, saboda abu ne wanda ya shahi ga baki ɗaya. An ce kamar dai abin da ake cewa generality a turanci, to shine wannan aiki na mu ne kasance. Don haka insha Allah a shirye nake, kuma za mu yi aiki mai kyau da ƙarin gwamnatin jiha da kuma ƙananan hukumomi. Dan kaɗe, ko menene matsayar waɗanda suka yi rijistar wannan kati kafin yanzu? Kamar yadda tsari yake shine duk abin da aka yi kamun a zo da wannan tsarin, to yana nan ba a saba mashi ba, kuma na aiki kamar yadda kowane aiki ke yi. Ila dai daga 1 ga watan Julai, to duk wata takarda da aka ɗauki wannan kwanan watan ta koma ta takarda, to ba ta da wani amfani, dole a shiga tsari. Amma daga abubuwan da duk aka yi a baya
waɗannan suna nan suna amfani har yanzu, har sai tafiya ta tafiya za a ga cewa kuma ya za a yi su waɗanda adda ita ma'ana a dawo da su shi cikin wannan tsari su ci gaba. Don haka za su ci gaba da rike takardunsu waɗanda aka saba waɗanda aka ba su tun kamun lokaci yi, amma idan ta tafiya kuma akwai ranar da za a cire a ce kuma su ma su dawo da waɗanda takardun nasu a dawo da su cikin tsarin da aka yi kai yanzu. Za ka abin ya kasu gida biyu. Na farko daga 1 ga watan 7 duk wani lissa za a duk wani tsari sabo ne ma'ana ba da takarda ba ne. Na biyu daga abin da aka yi 1 ga wata zuwa baya shekarun baya yana yana tafiya yana gudana da shi za a daga da aiki. Na uku shine za a samu lokaci idan ta yana ta tafiya a dawo da tsohon tsari a maida shi cikin sabon tsari ya kasance wata takarda ba ta da kwana. Ranka ɗaya da ƙarshe ban sani ba ko akwai wani sako da yake da shi ga al'ummar wannan jiha waɗanda watakila ba mu samu tambayar ka su ba. Babban sakon da ke so in san ma da al'ummar Zamfara shine na farko dai ita wannan hukuma muhimmancin ta ga al'umma gaba ɗaya, domin da zaran an ce hukumar da tattara bayanai, tattara ƙididdiga ta gidaje da ta sauran abubuwa ya dogara kanta, to ta da muhimmancin gaske musamman irin jihar Zamfara da muka sha da fama da matsalar tsaro waɗanda wasu yankuna sun gudu sun baro yankin su zuwa wani wurare. Wannan hukuma za ta yi ƙoƙarin ƙididdige inda aka bari da kuma inda aka koma, domin ka ƙididdige inda mutum ya bari to ka bi shi kuma ka tabbatar da ina jinsa ya kasance kai ne. So haɗin kan da al'ummar Zamfara za su bada da namiji shine ta wannan hukuma ne za a san ina suka baro kuma ina suka rusa. Haka ina kira ga su al'ummar Zamfara da su ba wannan hukuma ta haɗin kai da goyon baya domin don su a haka fata ba ta sai da su don al'umma ne. Idan suka ba da haɗin kai to sanin za a iya gane cewa da akwai wani wuri mai suna wuri kaza, amma sakamakon kaza da kaza wannan wuri ya tashi daga nan. To da tashi daga nan ya koma ya koma wuri kaza, to ba ta da haɗin kan al'umma wannan ba zai samu ba. To haka haɗin kan al'umma sai zai ba dama a ƙididdige cewa an zanna nan a baya yanzu kuma an koma can, domin al'umma nan dai suna nan. Kuma tana za a ba da haɗin kan jama'a za a ba da damar cewa an haihu an samu karuwa an ɗora shi ga tsari mai kyau domin ta yadda za a mai tsare-tsaren rayuwa don nan ga mutum da fice abin da mutum yake cewa. Kuma ta za a gane cewa an rasa rayuka nan mutum nawa a karsa in ba ta da haɗin kai ba ya gane, domin waɗanda abin ya shafa su da za su iya bayani. Za ka sako na ga al'ummar Zamfara a matsayin muna ɗaya gare su don su da san su sun sani da su ba hukumar mu haɗin kai domin mu tantance waɗannan abubuwa nan gaba domin amfanin kanmu da amfanin jiha. Zan so a ce jihar Zamfara ce ta yi kowace jiha cin moriyar tsare-tsaren gwamnati tarayya da sauran al'amura, kuma ba zai samu sai da haɗin kan Zamfara kuma sai da haɗin kan wannan hukuma ta yi aikin da ya kamata. Masu kallon mu iya abun da muka samu kawo mu kenan, inda kuka je yadda tattaunawa mu ta kasance da wato Honorable Nasu Mu'azu Magarya, wato kwamishina na hukumar da ke kula da kidayar jama'a ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A madadin shugaban sashen shirye-shirye Asabe Sanda Adamu Safe da kuma wato takwarta na sashen injiniyanci Bello Umar Bungudu, sai kuma Mas'ud Ibrahim Bungudu da ya taimaka na ganin wannan shirin ya zo muku kamar yadda kuka gan shi. A madadin shugaban wannan sashen wato Ibrahim Bello Garba Usau, sai ni da na shirya kuma na gabatar wato Abubakar Aliyu Anka ke cewa mu haɗu a wani shiri na gaba in Allah ya kai mu. Bisalam.